Wai me yasa kake ta wahal da kanka? Na san ka shiga wannan bidiyo ne domin kana tunanin zaka samu fina-finan Indiya Hausa. To amma kuma ga hanya mafi sauki mana. Wannan namba ita kadai ce muke amfani da ita ce kamfanin mu ya yadda da ita, mutum yayi amfani da ita domin idan kai mana magana ta WhatsApp dan take zamu tura maka bidiyon da kake bukata na fina-finan Indiya Hausa. Amma kuma da yawa mutane suna ta wahal da kansu. Zaka ga mutum ya shiga cikin birme yana ta masifar wahala. Babu yadda za a yi ka samu fina-finai cikin sauki ba tare da ka bibiye hanyar da ake iya samun su ta ingantacciyar hanya ba. Ko me kake yi ka nemi gaskiya, domin kuwa idan ka ce zaka dage kan Bidimet to tabbas babu wani dan downloading da muka yadda ya saki fina-finai akan wato wannan manhaja ta Bidimet ko kuma in ce ta YouTube. Dalili ko shine kamfanuka da dama sun gargade mu, domin hakan mun aikata babban laifi. Dan haka dukkan wanda muka kama ya saki sabon fina-finai akan Bidimet to tabbas kotu za ta kama shi. Domin kuwa muna da tsare-tsare na musamman waɗanda kamfanuka suka kawo muna, kuma wanda muke sa ran ku masu saurare kuma da masu kallo za ku iya ba mu hankalinku domin ku ji yadda tsare-tsaren mu suke. Muna da tsari na VIP group kamar yadda na sha muku talla, ba haka kawai nake fito ina tallata muku shi ba, domin ni na san fa'idar sa, sannan kuma na san cewa yana cike dab da fina-finai. Sannan duk sati muna sakin sabbin fina-finai. To me kake jira ko kuma me kake jira da zaka tsaya kana ɓata lokacinka kan Bidimet? Data da kake konewa da ita ce ka je kai magana aka tura maka fina-finai, to da tabbas ka kalli fina-finanka kuma masu kwalitin gaske. Sannan kuma group din mu duk lokacin da muka saki sabon fina-finai zaka rika samun su. Amma mutanen mu da yawa son banza ya musu yawa, kawai ba sa son su rika yi mutum magana domin su ji yadda tsare-tsaren suke. Kana nan kana ta wahal da kanka, wannan ya doku wannan bai doku ba, amma kuma sai aka kawo maka hanya mafi sauki gajarta wacce zaka iya samun fina-finai ba tare da ka wahala ba. To amma me kake jira kai kanka? Zaka iya jarabawa domin kai mu wannan number ta mu magana domin ka ji hancin yadda tsare-tsaren mu suke. Domin kuwa na tabbata idan ka shiga wannan group din zaka jima kana godiya. Ni Muhammad nake cewa mu da ku a bidiyo na gaba.